Salamu alaikum Salamu alaikum Ahmadu Salamu alaikum ka abunce bizance ka abunce Ata Wasu san da ke sakan shauki ba, wasu san da ke sakan jazaba ba. Wasu san da wata sabu sadari na zuwa ga ma'aiki tabara na teburin ya bido masu shagarwa zan shaɗo ya alal baiti kusa ta ƙarar tudu a ɓangaren labin su jira Yeah.